Tatsuniyar yaudarar Zainab. Gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Kamar kowane lokaci, yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Zainab. Zainab ta kasance kyakkyawa a cikin wani gari mai suna garin Yamma. Garin Yamma gari ne wanda ya kasance cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ga tarin mutane a cikin wannan gari daban-daban na ƙauyuka da suke yankowa cikin wannan gari. Zainab ta kasance kyakkyawar mace a cikin wannan yanki na wannan gari. Dukkanin matan da ke cikin wannan gari babu macen da ta kai Zainab kyau da kuma farin jini a wajen al'umma. Duk inda Zainab ta fito za ka ga mutane da yawa suna tururuwar yi mata magana domin kyawun da Zainab take da shi. Kowane lokaci Zainab takan fita daga cikin gidansu, ba za ta dawo daga cikin gida ba sai dare ya tsala. Mahaifan Zainab ba su damu da inda take zuwa ba ko kuma ina take zuwa take kai dare. Dukkaninsu ba su damu da wannan ba, sun bar Zainab tana yin rayuwarta yadda ta ga dama. Al'ummar da ke cikin wannan gari suna ta cece-kuce akan rayuwar da Zainab take gudanarwa. Kyawun da Zainab take da shi ya sa ta fuffuka da girman kai a cikin rayuwarta. Kowane lokaci Zainab tana ganin ta fi kowa kyau a cikin wannan ƙauye nasu, don haka take yin abin da ta ga dama, take sheƙe ayarta. Akwai wani ƙanin mahaifin Zainab mai suna Ibrahim. Ibrahim ya kasance kowane lokaci cikin yi wa Zainab wa'azi da faɗin gaskiya. Yakan kirawo Zainab sa'i bayan sa'i domin ya zaunar da ita, ya nusantar da ita akan abin da take yi na rashin daidai. Zainab ta kasance ba ta da wani babban maƙiyi sama da wannan ƙanin mahaifi nata, saboda gaskiyar da yake gaya mata. Zainab ta kasance ba ta jin kunyar kowa domin duk abin da ta ga dama shi take yi, kuma duk abin da take so ta yi za ta yi a lokacin da take bukata. Hakan ya sa ya fita daga hurumin Zainab, ya fita daga sabgarta, babu ruwansa da ita. Iyayenta sun kyale ta balantana mashi. Zainab tana da wani saurayi wanda take bala'in so a cikin samarinta. Bata san adadin iya yawan samarin da take da shi ba, amma kuma tana son wannan saurayi guda ɗaya tilo wanda ya sha bamban da ragowar samarin da suke bibiyar Zainab. Duk abin da wannan saurayi ya gaya wa Zainab, Zainab tana yin ƙoƙarin kiyayewa domin yin amfani da shi, gudun kada wannan saurayi ya kuɓuce mata saboda bala'in san da take masa. Bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, kwanaki sun ja. To masu kallo da saurare, kada dai ku manta, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna min subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har suke garzayowa zuwa gare ku. Bayan shuɗewar kwanaki, Zainab al'amari ya fara sauya mata domin kyawun da take takama da shi ya fara dusashewa dalilin wani al'amari da ya faru da ita. Zainab ta kasance dukkanin jama'ar da ke cikin ƙauyensu ba ta jin kunyar kowa domin ba ta da kunya, takan iya yi kowa rashin kunya. Zainab ta kasance ta taso a rayuwarta cikin shagala. Zainab tun tana ƙarama, babban burin rayuwarta ta ganta tana watayawa. Zainab ta kasance cikarkiyar 'yar duniya. Dukkanin faɗin wannan gari nasu babu wanda ya kai ta duniyanci. Haka Zainab ta tashi tun tana ƙarama da wannan al'amari nata har izuwa girmanta. Bata daina ba sai lokacin da al'amari ya fara sauya mata, yayin da duniya ta fare mata gwatsan kyanwa. Zainab a lokacin da take tashan sharafinta, babu abin da yake mata wahala. Duk abin da ta sa a gaba za ta same shi cikin kwanciyar hankali, babu tashin hankali a ciki. Saurayin Zainab yana baƙin cikin halin da Zainab ta tsinci kanta kuma take gudanar da rayuwarta a haka. Baya jin daɗin abin da Zainab take yi domin shi ne mutum na farko wanda yake son Zainab tsakani da Allah. Ita kanta ta san da cewar ba don komai yake son ta ba illa so na tsakani da Allah. Akan ragowar samarinta, kowanne akwai abin da yake gani a jikin Zainab har yake santa. Wani kyanta ne yake burge shi,
wani kuma surar jikinta shine yake burge shi. Amma wannan guda ɗaya tilo, zuciyar Zainab ita kaɗai ce abar da yake so a tattare da ita. Hakan ne yasa Zainab ta amince da shi kuma ta bashi soyayya ta gaskiya. Ita kanta ba ta son abin da zai ɓata masa rai. Dukkanin abin da za ta yi ta garansa ya ɓaci, Zainab ba za ta taɓa yin shi ba. Kuma dukkanin maganar da ya gaya mata, Zainab ko ba ta so haka take haƙura take bin maganar shi. Zainab ya kasance wannan kyawu nata ya jawo mata tashin hankali a rayuwarta na duniya. Dukkanin samarin da take ji da su sun riga sun gudu sun barta. Dukkanin wanda Zainab ta kirawo ba za ta gan shi ba. Zainab har ta fuskanci dukkanin samarin da suke bibiyarta, dukkaninsu babu guda ɗaya, sai wannan guda ɗaya tilo wanda yake son Zainab tsakani da Allah. Shi kaɗai ne ya rage, bai gudu ya bar ta ba. Zainab ta yi alkawarin cewar ba za ta aikata wani laifi a tattare da ita ba, kuma ba za ta ƙara aikata kuskure ba. Za ta dawo ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda ragowar mata suke yi a cikin wannan ƙauye nasu. Bayan wani ɗan lokaci, kwanaki ƙalilan, saurayin Zainab mai suna Tanko sai ya kamu da rashin lafiyar da ta zama ajalin rayuwarsa. Zainab ta shiga tashin hankali sosai domin dukkanin samarinta sun guje ta. Shi kaɗai ne ƙwal guda ɗaya tilo wanda yake nuna mata so tsakani da Allah. Gashi kuma shi ma yanzu Allah ya ɗauki abin shi. Zainab bata sanya za ta yi da rayuwarta ba. Ta shiga cikin tunani da tashin hankali sosai. Tun daga wannan lokaci Zainab ta ƙara shiga cikin hayyacinta, yayin da karo na farko da Zainab ta je ta zauna gaban iyayenta tana ba su haƙuri, tana kuka akan abubuwan da ta aikata a baya da kuma rashin maganganunsu da ta ƙi ɗauka. Iyayenta sun daɗe su ne mata addu'ar ganin wannan rana wacce Zainab za ta yi ladama a kuskuren da tafka a baya. Iyayenta sun yi matuƙar jin daɗi da kuma farin ciki ga lafazin da ta furta. Suka rungume ta suna kuka tana kuka, suka yafewa Zainab dukkanin laifin da ta aikata musu. Suka rungume ta hannu biyu, suka kuma ci gaba da jawo ta jikinsu. Zainab haka ta dawo ta daidaita rayuwarta. Rayuwar Zainab ta dawo cikin farin ciki da kwanciyar hankali da farin ciki sakamakon yafiyar iyayenta wacce suka yi mata. Bayan wani ƙarni, kwanaki sun shuɗe. Zainab ta kasance dukkanin faɗin garin babu mace mai kirki sama da ita, babu macen da take taimako sama da ita. Mutane da yawa sun yi mamakin sauyin da Zainab ta samu a lokaci ƙanƙani. Zainab ta dawo mutuniyar kirki fiye da tunanin mutane. Haka Zainab ta samu sabon saurayi wanda ya fito yana son ta tsakani da Allah. Ya auri Zainab, suka ci gaba da sabuwar rayuwarsu. Zainab ta sake sabuwar rayuwa, ta manta da tsohuwar rayuwar da ta yi a baya. Haka mutanen cikin gari da yawa kowane lokaci suna tururuwa domin zuwa gidan Zainab domin taimakon da take yi wa al'ummar gari. Mijin da Zainab ta aura ya ji daɗi sosai kuma yana farin ciki da wannan taimako da Zainab take yi. Hakan ya jawo shi ma ya koyi wato wannan abu na alhairi da Zainab take yi. Suka haɗu suna taimakawa ƙauyensu. Kun ji dai yadda rayuwar Zainab ta kasance daga rashin kirki da kuma dawowa aikata alkhairi. To masu kallona da saurare, idan kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna min subscribe gami da danna ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku yi min lakin a ƙasan bidiyon. Kar ku tsaya a nan, ku bi ragowar bidiyoyi na domin jin tatsuniyoyi na masu ɗan karan daɗi da kuma nishaɗi. Ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu. Nagode.